A yanzu shugaban ƙasar Amurka Trump yana nazarin zaɓukan da zai ɗauka na yunkurin kai wasu jerin hare-hare ƙasar Iran yayin da ƙasar ta yi barazanar ɗaukan matakan ramuwar gayya matuƙar wannan al'amari ya tabbata. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fidda gargaɗin ƙarshe akan cewa za ta kai hare-hare akan guraren da suka kasance sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke yankin nahiyar gabas tsakiya da ƙasar Isra'ila matuƙar ikirarin ƙasar Amurka na yunkurin kai hari akan ƙasar ya tabbata. A nata bangaren, ƙasar Iran ta bayyana cewa ta amince da dokan 'yancin masu gabatar da zanga-zanga, amma ba za ta lamunce yunkurin ingiza tashin fitina a cikin ƙasar wanda yake fitowa da ƙasashen waje ba. Arewa Firezanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai da rahotanni na yammacin yau. Mu shiga cikin rahotannin gadan-gadan. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya samu zaɓuka daban-daban da ke nufin ɗaukan matakan soji na kai hari akan ƙasar Iran. Sai dai zuwa yanzu ya bayyana cewa bai gama yanke mataki na ƙarshe akan wanda zai ɗauka a ciki ba. Shugaban dai ya bayyana cewa biyo bayan matakan da shugabancin ƙasar Iran ke ɗauka na murƙushe 'yan zanga-zanga da ƙarfi ya kamata ƙasar Amurka ta sanya hannu domin tallafawa wanda ke gabatar da zanga-zangar a cikin gidan na Iran. Majiyoyi kawo yanzu sun tabbatar da cewa shugaban bai kammala yanke hukunci ba, amma tattaunawa akan matakan gwamnatoci kan abin da ya kamata a aiwatar a gaba tana ci gaba da gudana a halin yanzu. Wannan al'amari yana zuwa ne yayin da aka bayyana cewa tashin hankali da rashin jituwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu ma'ana ƙasar Amurka da kuma Iran ke ƙara kunnuwa tsakaninsu, yayin da kowace ƙasa ke ƙara aikiwa da saƙon martani ga 'yar uwarta. A gefe guda kuma, hukumomin ƙasar Iran sun fitar da sanarwa cewa dukkanin wani hari daga waje ba zai wuce cikin ƙasar salin alin ba tare da samun mummunan martani daga cikin ƙasar ba. Tehran ta jaddada cewa za ta kare iyakokin ƙasarta ta kowane hali, sannan ta ayyana cewa matukar aka ɗauki matakin soja a kanta, matakin zai gamu da mummunan mayar da martani. A cikin wasu sabbin rahotanni daga Tehran, kasar ta mai da mummunan martani na magana inda ta bayyana cewa kasar za ta mai da hankali gurin ɗaukan tsauraran matakai musamman akan sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke nahiyar gabas tsakiya da kuma ƙasar Isra'ila wadda ke yankin matukar aka samu wani hari daga waje zuwa cikin ƙasar ta. Shugaban Majalisar Dokokin Ƙasar Iran ya mayar da wannan sako ne a matsayin martani biyo bayan furucin shugaban ƙasar na Amurka, Donald Trump, wanda ya ayyana cewa mahukunta a ƙasar Iran za su gamu da mummunan fishinsa matukar suka ci gaba da murƙushe masu gabatar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. A cewar shugaban majalisar, Iran ba za ta lamunci ko ɗaukar raini na kai hari a cikin ƙasarta ba, inda ya bayyana cewa dukkanin wani hari da ya shigo cikin ƙasarta za ta mai da martani akan ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila idan da buƙatar hakan ta taso. Wannan sabon gargaɗi yana zuwa ne lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin na gabas tsakiya, musamman tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, Amurka da kuma Iran. A cikin wani rahoto daban, gwamnatin ƙasar Iran ta bayyana amincewa da haƙƙin masu yin zanga-zanga wanda yake rubuce a kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai ta bayyana cewa ba za ta amince da yunkurin da waɗansu ƙasashe ke yi na sanya hannu gurin kawo tashin hankali da kuma rikice-rikice a cikin ƙasar ba. Ministan cikin gida Iskandar Mumini ya bayyana wannan al'amari ne a lokacin da yake magana akan yunkurin gyaran kundin tattalin arziki na ƙasar ta Iran. A cewarsa, wannan shirin yana nufin dakatar da ba da tallafi ga masu shigo da kaya tare da karkatar da tallafin zuwa ga masu siyan kaya kai tsaye domin amfanin talakawa da kuma sauran al'ummar ƙasa. Ba za mu iya kashe dukiyar ƙasa akan tallafin da baya kaiwa ga talaka masu amfana kai tsaye ba. Mumini ya bayyana kare kundin kasafin gyare-gyaren wanda ya jawo zanga-zanga a cikin satin da muka yi bankwana da shi. Sai dai ministan ya bayyana cewa waɗansu daga cikin masu gabatar da zanga-zangar sun sauya salo inda waɗansu ke ba su umarni da kuma ɗaukar nauyinsu gurin karkata gurin lalata dukiyar ƙasa, ɓantar da abubuwan gwamnati, abin da ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta taɓa yin barin waɗannan abubuwa su tafi a haka ba.